shi yasa in kina so ki gane dan iska ko waya ya kira ki dan yi wani hargowa haka ko wani magana irin miƙo min wani abu haka, in yi cike da waya ki ce muna tare da mamana ne, zai kashe wayan dan iska. Zai kashe. Ai ba zai yadda yayi hiran da ke kusa da mamanki ba. Kina daukan wayan kafin ku gaisa yake ce san da dawa, zai ce miki waye, ki ce babana ne, zai ce to sai an jima. Haka ne ko ba haka ba? Dan iska yana yadda yayi waya da ita ne in tana kusa da babanta? In kin gane dan iska ne haka daki, ya kina daukan wayan ki ce mishi bari in baka mama na ku gaisa, ko bari in baka baba na ku gaisa, zai ce a'a bari to kina jin haka shegen ne. Kina jin haka shegen ne. Yana kiran ki ce mishi bari in baka baba na ku gaisa, za ki ga ya damu ya rikice, baya so ya fi so ya same ki free, ba ki kusa da babanki, ba ki kusa da mamanki, saboda ya miki iskanci da kyau. Haka ne. Allah ya sa mu dace. Gayu sun gano. To Allah ya sa mu dace.